Hajiya ina kwana? Yana ɗakin uwarka. Wannan layi sannu. Àwọn máàlì, àwọn máàlì, àwọn máàlì, àwọn máàlì. Oba na zo. Yawa ofisa, daman dalilin da yasa na kira ka kenan ofisa, saboda ya takura mana. Kar ki damu, in Allah ya yarda har kin samu waraka. Oba. Hajiya, kar ki damu. Ai tunda Allah ya sa kika kira ofisa ka taba to an gama. Kin gani nan? A gidan zu in zaki ya kwace, ni ake kira in zo in je dajin in kamo shi in mai da shi ke da sa. Amma ba ma gari in irin mun tafi yaƙi irin su Somalia haka ko muna zirin Gaza waya ake kira na sai in ce a kara wa zakin sai in ce kai daki suna na ofisa ka taba koma keji sai su dai kire ki ya koma keji. Yanzu kasar nan da ake yaƙi Ukraine ba kin yaƙin ya dallaba ba to ni aka kira na je aka harbo bullet kurum sai kore bullet din gudu kamo shi. Yasa fa na ji ga ba kashe mutane da yawa a yayin ba. Oba. To ga nan insha Allah. Ga nan. Kar ki damu. Yawa ofisa ga shi nan. No. Hey you! Ofisa ai shine wanda za ka kama. Ciyaman barka da zuwa. Ke ciyaman ne. Yalla akwai ka kama shi ku tafi. Na ce miki ciyaman barka da zuwa. Mun kawo ku gidan nan. A'a, irin mu masu kama irin beraye ne hakan beraye sun yi yawa. Kina hada cewa akwai beraye in zo in kwashe maka kenan. Mun zo mun gama aiki sun gudu. Hajiya. Hajiya na ce miki ciyaman ne. Hajiya, da Allah zo mu ɗan yi magana. Wani magana za mu yi ka kama shi kana in zo mu yi magana yadda. Ke da Hajiya zo mu za a gama wannan. Ciyaman muna zuwa. Da Allah Hajiya zo. Ko ga abu za a kama a ce Wato Hajiya abin da yasa nake kullo nan ne magana. Wannan aikin gagarumi ne, babban aiki ne. Zan je in gaya wa manyana su za su iya. Tunda kuɗin nan 5,000 muka yi, ki bani 2,000 na. min aikin bayan labai in ɗauki 2,000 in baka? To sai ki bani 2,000 na rage zafi ko? 2,000 me zan baka duk cikon bakin da kake yi? No. Amma da Hajiya. Hajiya ina kwana? Yana ɗakin uwarka. Wannan layi sannu. Nana kafra.